Da farko ba ka ba tsoro, Allah na dauka wuciya za ka yi, sai Allah ya takaita mana wahala ya sa muka samu wannan bawan Allah da ta na farko. A gaskiya, amin ya rabu, wallahi yana gogari. Wa alaikum salam. Allah ne iko. Mai rai ne. Ya sannu ku sannu ku. Ku zauna sai a gaggaisa, ku zauna. Ku zauna sai a gaggaisa. Ai, sai kuke hajiya bari mu zo. Wai kai ne? Eh, shi ne hajiya. Ya me yake? Da sauki. Haji shi ya warware. Da mu hajiya ta muke bari mu zo. Mun zo da ruwa na mu mara lafiya shi ma ya sani. Wai kai ne? Oh, Allah ne iko. Ba shi ne dinga da ta mutanen nan mure ne? Ai, haji Allah ya muke wannan. Da duka yake da a ce da ne, da kuma ya rufe ki da duka. Yaushe, yaushe. Amma dai da muka samu da ce, aka kai wajen da kuma farko. Wannan mutum, mun yi da kawo da shi ne ba ta ne. A sai dai goji. Kuma da a ce ana samun dakta irin da farko. Kin gane? Ko da a ce maganin asibitin ba mu za mu sha ba. Da mun ba mu na gargajiya akwai su. Marasa gaskiya ne suka yawa. Ashe yaron nan da kyanka ba kake haka tabarkalla. Hauka ce ta mayar da kai yadda kai din nan. Kuma kowa ya sani ina gaya miki hajiya. Da tuna babban shahararren mai maganin gargajiya ne. Gaskiya. Wanda sunansa ya kewaye duniya. Kuma nagartacce ne ingantacce mai maganin gargajiya kala-kala. To ni da na gani? Yaron nan fa sikila ne. Yanzu kwata-kwata mun je asibitin. Sawun mu uku an auna an ce ba ta kare. Ka Allah ka saka da tuna barkun da alheri. Ka ga yaro duk fari ya dawo bar. Da yayi miki kirin ya fita a hayyacin shi. Da an gan shi sai a diba. Raja da da sai gudu. Gudu ba mai tsayawa. Kai da tuna barkun Allah ya biya shi. Wannan kwano aka bashi ai ba a bashi ba. Har kisa yake fushi. Har kisa kai kira amma ni ga babba shi ba. Kuma inda mutumin nan gaskiya dole ma a yaba mu. Haka mutane can ka gani? A lafiya ta samu. Lafiya ta samu. Ka ce bari mu zo mu jajanta a juna. Ke kina da mara lafiya ya warke mu muna da. Yi wallahi haka dai a jajanta wa juna. Za mu koma. To mun gode, mun gode. Allah ƙara lafiya. Eh, Allah ƙara lafiya. Wadalla. Yawa ku gaida gida. Ka gani sai daktar na farko. A daktar daktocin mu na yanzu.